Ladidi? Abuto. To, kawo mu abinci. Kai? Ban karba tambutan uwa. Ladidi! Ina abincin? Ba gan shi a ciki ba. To da na gani a ciki zan miki magana ne? Ok, na ɗauka ka gan shi a ciki ai. Malam da ka fita nawa ka bani? Ok, ke baki yi dabaran ku na mata ba ko? Ta zan yi dabara da ka fita ko sallama baka mun ba. Ta zan yi dabara in yi abinci. Fada kike mun ko? Ya haka za ka yi. Lalle akwai tashin hankali a gidan nan. Ni kika gaya ma wannan ko? Ni ma mazan na ire ne ba. Tashin hankali ka dade baka dauko mai dubura ka ajiye shi a nan ba. Me ya zabi haka? A dukan mace haka yanzu. Ba a dukan mace. Haba ya wuce doka yanzu. Duka yanzu duk ba shi bane yanzu. Kana ji? Akwai hanyar da addini ya kawo mana mafi sauki. Ya mai gaskiya wallahi tallahi. Kina magana ne ko? Ba a biyan mace Gaya mun gaskiya ko? Ni ke cewa gaya mun gaskiya ko? Akwai hanyoyi da zaka bi wanda addini ya tsara wanda ba ya kada ki mace ba yanzu. Kawai zalimi. Ni ne mugu ko? Ka ji abin da nake cewa Hakan ba ta faru ba. A yanzu hanyar da zaka bi mafi sauki. Mutumin kirki kai ne mutumin kirki wallahi. Hanya ne wanda zaka bi wanda aikin lada ne ma. To babbar shawara ita ce. Kawai aure zaka je ka kara ka mata kishiya. To munafiki annamimi. Dan ma ba ta ku ka zo yi ba. Wai kai ina ruwanka mai tsakanin mata da miji. Allah ka damu da shi mai gida ci gaba da duka na. What? Mazaje ne